ta rasuwar tsohon shugaban na Najeriya da aka gudanar a jiya a Dauran a gaban tawagar wakilan gwamnatin tarayya karkashin jagorancin mataimakin shugaban kasar Kashim Shattima. Daga Daura ga karin bayanin da Zahra Dillawan ya aiko mana. Allahumma ghafir li Muhammad Buhari. Yadda aka gudanar da taron addu'o'in kenan a gidan Mamman Daura da ke kusa da gidan marigayin. Manyan malamai da sauran manyan mutane ne suka gabatar da addu'o'in na musamman. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shattima ne ya jagoranci taron gudanar da addu'o'in da gwamnan jihar Katsina Dukku Umaru Radda. Kuma sanata Kashim ya yi tsokaci kamar haka. Insha Allah a madadin shugaban kasa ina so in jaddada muku insha Allah za mu rike amananku kuma za mu kare mutuncin gidan President Muhammadu Buhari da iyalansa da al'ummansa. Ina sake godiya ga gwamnan Katsina da kyakkyawan karba. Ina godiya wa gwamnan jihar Borno wanda tare muka yi hidima a Ingila har muka taho nan kuma kwanaki 2-3 nan tare muke da shi. Allah ya saka. Muhammad Idris, ministan watsa labaran Najeriya, ya yi bayani a madadin ministoci 25 da suka halarci jana'iza da addu'o'in bisa umarnin shugaban kasa. Yau an yi wannan zama wato a wajenmu a gwamnatance na karshe da muka yi a Daura. Ka sani cewa shi shugaban kasa ya umarci mataimakin shugaban kasa wato Sanata Kashim Shattima da ya jagoranci ministoci guda 25. Duka mun zo nan tun shekaran jiya muna nan wurin. Yanzu ma magana da ake gamu a cikin mota za mu koma Katsina domin mu shiga jirgi mu koma Abuja. An gama addu'o'i kuma manya-manyan baki sun zo. Akwai gwamnan mai masukin baki shi gwamnan Katsina da kansa, akwai kuma gwamnan Borno Professor Babagana Umar Zulum, akwai tsohon gwamnan Katsina shi ma Alhaji Aminu Masari, akwai shugaban kasan Benin shugaba Yayi wanda shi ma ya zo, akwai manyan sarakuna, sarkin Daura, sarkin Katsina da kuma sultan na Maradi. To an yi addu'o'i manya-manyan malamai duk sun taru, an masa addu'o'i, kowa ya ce ba wai a daina kawai dan an tsaya an yi addu'a nan shikenan an gama kenan ba. Za a ci gaba da addu'o'i duk inda mutum ya samu kansa, in ya zuwa garin mamacin ya zo, in ma bai iya zuwa ba duk inda yake masa addu'a Allah ya sa Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe sa, ko kuma da muka rage Allah ya sa mu cika imani. Muhammad Buba Marwa, shugaban hukumar NDLA na ƙasa, ya ce lokaci yayi da shugabanni za su yi koyi da wasu kyawawan halaye na marigayi Buhari. Shi shugaba Buhari yadda muka sani cikin aikin soja da aikin mulki mun san shi da gaskiya da tsoron Allah da riƙon amana da son talaka. To wa'annan abubuwan su ne nake ba da shawara jama'a su yi ƙoƙari su yi koyi da su. Ma muna roƙon Allah ya ba shi gidan aljanna firdausi. Lahu ma indaka khairan mimma indana ya arhamar rahimin. Da wannan ne kuma tawagar gwamnatin tarayyar wadda ta kunshi ministoci da sauran manyan jama'a za su koma Abuja. Wata sanarwa da gwamnatin tarayya ta fitar ta bayyana cewa za a gudanar da taron addu'o'i na musamman ranar Juma'a a babban masallacin ƙasa da ke Abuja. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Daura a Najeriya. To dangane da taron majalisar zartarwa na kasar na musamman da za a gudanar a Abuja, shugaba Tinubu ne dai zai jagoranci wannan zaman da zai samu halartar ministocin gwamnatin sa da manyan masu rike da makamai a kasar. To domin jin karin bayani kan wannan zama kai tsaye a ɗakin mu na watsa labarai ina tare da Haruna Shehu Tangaza. Haruna, menene karin bayani a game da wannan taro? To Aisha, taro ne dai ita majalisar zartarwa ta ƙasa ta shirya domin yin bankwana da shugabanta wanda ya shugabance ta tsawon shekaru 8 da suka gabata, wato tsakanin 2015 zuwa 2023. Wannan kuma za a iya cewa kamar bankwana ne na biyu. Akwai wanda ta yi masa kamar ranar 26 na watan Mayu na 2023 lokacin da zai bar mulki. To kuma sai gashi ya rasu shekaru biyu haka baya. To kuma shine majalisar za ta sake yin zama domin sake yi masa bankwana na ƙarshe kenan, wato bankwana da duniya kenan za a ce Aisha. So shi wannan taron za a yi shi ne da karfe 5 na yammacin nan zauren majalisar ta zartarwa a fadar shugaban kasa. Kuma shi shugaban majalisar na yanzu wato shugaba Bola Tinubu shine zai jagoranci wannan zaman da kuma sauran ministocin gwamnatinsa.
To Haruna, baya ga shugaban kasar da kuma ministocin nasa, su wane ne kuma za su halarci wannan zama? To da yake wannan an kira shi expanded federal executive council meeting, wato taron majalisar zartarwa da aka faɗaɗa. To don haka zai samu halarcin shugabannin majalisun dokokin kasar, wato shugabannin majalisar dattawa da na majalisar wakilai. To ba su kaɗai ba, kuma za a samu shugabancin daga sashen shari'a, ke san dama su ne bangarori uku na gwamnati, zartarwa da bangaren dokoki da kuma bangaren shari'a. To shi ma bangaren shari'a zai samu wakilci daga babban jojin ƙasa da sauran manyan jami'ai na sashen shari'a. To bayan wannan kuma iyalan shi shugaba marigayi Muhammadu Buhari wanda ya rasu, su ma za su halarci wannan zaman na bankwana da za a yi domin karrama shi shugaba Buhari marigayi, da kuma shi gwamnan jihar Katsina jihar da ya fito kenan, shi ma zai halarci wannan zaman, Aisha, wanda za a yi nan gaba an jima kenan. Haka. To Haruna, muna godiya, sai mu ci Allah ji kan shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, mu kuma ya kyautata ta mu bayan tasu. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A farkon makon da muke ciki ne tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu bayan ya sha fama da jinya a London. Tsohon shugaban mutum ne da ya shafi shekaru a matsayin jagoran siyasa a arewacin kasar. Shin yaya girman rashin yake a siyasance? Wani irin gibi rasuwar Buharin za ta bari? Ba shakka rasuwar Janar Muhammadu Buhari za ya bar wani gagarumin gibi a siyasar Najeriya, musamman kuma ta arewacin Najeriya. Domin in ba Sardaunan Sokoto, wato firimiya na farko na arewacin Najeriya sa Ahmadu Bello ba na jin an yi ittifaki kan mutum guda da ya daɗe yana zamani irin yadda shi wato marigayin ya yi, abin da ya sanya a zaɓuka daban-daban kusan tana nan tabbas cewa in dai Buhari ya yi takara, ƙuri'un arewacin Najeriya musamman arewa ta yamma da kuma arewa ta gabas shi yake da su. Shi ne kusan shugaba mai faɗa a ji matuƙa a arewacin Najeriya, musamman ga talakawan Najeriya. Ko kuna ganin za a samu wanda zai cike wannan gibin? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna da ku a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. Ra'ayi riga da BBC Hausa. To domin shiga cikin shirin da zai zo muku a gobe Juma'a da misalin karfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku ta hanyoyin da aka saba. To yanzu karfe 3 ne da kwata a Najeriya da kuma makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. Aisha Sharbafa ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu je Ghana inda ake ci gaba da aikin ceto domin fitar da wasu masu haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba da ake fargabar sun makale a ƙarƙashin wata mahaƙa da ta rubuta a jiya Laraba. Amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, wato makwabciyar Najeriya kenan, inda ofishin jakadancin ƙasar India a Nijar din ya ce 'yan bindiga sun kashe wani ɗan ƙasar ta India ɗaya tare da yin garkuwa da ɗaya a yammacin ƙasar ta Nijar. A cikin wata sanarwa da ya fitar ofishin jakadancin ya ce haka wani ba indiyan ma na uku ba a san inda yake ba. Ga rahoton Muktar Adamu Bawa. Sanarwar ta ce 'yan bindiga sun kai wa indiyawan hari ne a shekaran jiya Talata cikin jihar Doso, inda lamarin ya yi sanadin mutuwar ɗaya sannan aka sace ƙarin wani guda. Akwai kuma wani ɗaya, in ji ofishin jakadancin na Indiya, wanda ba a san inda yake ba zuwa yanzu bayan aukuwar lamarin. Sanarwar ta ƙara da cewa ofishin jakadancin na magana da kamfanin da mutanen ke yi wa aiki da kuma iyalansu baya ga gwamnatin jamhuriyar Nijar domin miƙa gawar wanda aka kashe da kuma ganin an kubatar da wanda ake garkuwa da shi. Sakamakon hakan dai ofishin jakadancin Indiya a Nijar ya gargaɗi sauran Indiyawa mazauna ƙasar ta Afirka ta Yamma su ƙara taka tsantsan sannan su daɗa lura a kan abubuwan da kaje su zo a duk inda suka samu kansu cikin jamhuriyar Nijar. Lamarin da yana zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyar Al-Qaida reshen Sahel ta ce ta kai hari a jihar Doso kuma ranar Talata, inda ta yi ikirarin kashe sojojin Nijar guda 5. A sanarwar da ta fitar, kungiyar wadda ke kiran kanta Jama'at Nusrat al-Islam wal Muslimin, Jinim a takaice,
ta ce mayakanta sun kashe sojojin ne a wani kwanton bauna da suka yi musu a tsakanin ƙauyukan Dodo da Kodo. Haka zalika Jinim ta yi kirarin kwace makamai da albarusai da dama. Sai dai ba ta bayani akan ko ba indiyan da aka kashe ya mutu ne a wannan hari ko kuma a'a ba. A gaida Muktar Adamu Bawa. To hukumomi a kudancin Ghana na ci gaba da aikin ceto domin fitar da wasu masu haƙar